Ahlul Faidati Mai Diwani Group, back with another hit one. Samun ka arziki ne, tafiyar shehu yanci ne, ‘yan faila mun dace, a san shehu mun yi zarce. Muna murna, mu ba mu ganin wani sababa. Muna murna, an kasamani shehu na zaba. Allah, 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 godiya abu rabu muke yi. Allah, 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 godiya abun abdu muke yi. Kauna a yanzu ta rike faila, mun samu gata abun Allah, mun bi shehu yanzu babu kasala. Mun bi shi asufa da suna da zati, shi yasa yanzu muke masa baiti. Shehu mun gode. Maulidin shehu muke. Godiya ga Allah dole mu nuna mun samu shehu ku duba ku auna in faila ba mu ganin wani sai shi kaunar shehu muke numfashi da mun ji yabansa ai dole mu tashi in faila a shehu muke yin kishi tafiya a shehu mun zarshi harshashi mi rawa mu taka mu kurewa nishi hidman shehu ai ba mu yin fashi dukkan matasan faila ku zo idanun masoya ba shi gizo ko ina shehu ya kira mu je kar da mu tsaya mu je a guje jirgin gudu fa yake masoya kar da mu tsaya kar da mu bari jirgin ya feshe ya bar mu tasha lokacin shehu ya zo ne bin wani ka yaudara ne shirka cutan zamani ne failan shehu magani ne Shehu mun gode. Maulidin shehu muke.